kowace shara daga akwai asalinta, wato source inda ta fito. Akwai sharar da take fitowa daga gidaje wadda ta hada da abubuwan da suka shafi kayan abinci, rubabbun kayan abinci, leda, kayan datti, tsummokara, kwalabe, gwangwanaye, toka da dai sauran waɗansu abubuwa da yawa da muke fitarwa daga gidajenmu. Sai kuma sharar da ta fito daga titi. Wannan shara ta hada da dattin kayayyaki, matattun motoci, matattun ababen hawa, tarkace wanda iska take iya ɗaukowa daga guri mai nesa ta kawo su, irin su leda, takarda da dai sauransu. Waɗannan duka ana samun su akan titi. Sai kuma sharar da take fitowa daga ofisoshi da ma'aikatu. Waɗannan abubuwan shararsu ta fi ta'allaka da takardu. Mafi yawanci takardu su ne abubuwan da kuma abubuwan da ake kunshe takardun a cikinsu. Sai kuma sharar da take fitowa daga asibitoci. Wannan sun hada da bandeji, auduga, jini, gloves da dai sauran abubuwa da yawa da ake fitarwa daga asibitoci. A tare mu a bidiyo na gaba domin samun ci gaban waɗannan abubuwan da suke gurɓata muhalli. Assalamu alaikum.